Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, na sake dawowa saboda ni fa ko wallahi tallahi ba zan gaji ba akan irin abubuwan da cin kashi da ake wa 'yan arewa. Gaskiya shugabanni, enough is enough. Yanzu ka duba irin duk abubuwan da ke faruwa, irin kashe mutane da aka yi, ka duba irin kashe 'yan arewa da yarbawa suka yi a kudu, amma wai saboda tsabar lalacewa wai shugabanninmu ne suka ɗauki ƙafa suka tafi har wajen yarbawa wai su ba su haƙuri. Wai iyazu billah, Allah wadaran naka ya lalace, Allah wadaran naka ya lalace. Wato gaskiya barin gaya muku wani abu ɗaya, wallahi tallahi kowa ya zauna da shiri. Yanzu ka duba ka gani, idan da a ce 'yan kudu ne ake kashewa, aka fara kashewa arewa, da yanzu an ɗau mataki ana harban mutane a arewa. Amma ka duba ka gani, could you imagine cewa ana kashe mutanen arewa, irin mutanen da aka kashe a arewa, wallahi tallahi is about, ina ganin sun fi mutum 200 da kashe mutane da aka yi a kudin Najeriya a Ibadan. Amma ba a so ne a yi magana, ba a so ne a faɗa. Amma maganar gaskiya fi sabilillahi, wallahi tallahi cin kashin da ake wa 'yan arewa ya isa haka. Ya kamata 'yan arewa ku farga ku tashi, wallahi ya kamata mu tsaya mu ɗau fansa akan wannan lamari. Yanzu ka duba ka gani, idan misali wani abu ne yanzu da a ce misali 'yan arewa ne suka fara tasowa suna kashe mutane, da yanzu malamai sun fito suna ta maganganu, wannan fitina a kwance take, Allah ya la'anci mai tada ita. To yanzu malamanmu da aka kakkashe 'yan arewa a Ibadan, me kuka ce? Ku gaya min maganar da kuka ce, ku gaya min maganar da kuka yi, ku gaya min abin da kuka ce wa gwamnati. To mu fa yanzu wallahi idan mage ya waye, saboda haka mu yanzu wallahi tallahi an daina kifar da mu da maganganun abin da zai kasance ba wai gaskiya bane a ciki. Saboda ko malaman ma akwai 'yanci da addini. Yanzu ba za ku fito ku yi ta magana ba, amma lokacin da aka zo 'yan sas ɗin nan, ka duba irin surutu, ba wani malami da bai fito ya yi magana ba. Amma yanzu saboda kashe mutanen da aka yi a kudu, me kuka ce? Me kuka ce? Ku ne ma wallahi tallahi banzayen mutane 'yan arewa waɗanda suke zaune a ba mu da zuciya, wallahi zuciyarmu ta mutu. Idan ba ta wallahi tallahi shugabanninmu wallahi ba za mu tsaya a haka muna kallon su suna abin da suke so ba, ba su damu da rayukanmu ba, ba su damu da mu ba. Muna cikin talauci, mu ne komai, mu ne wahalhalu, mu ne bara, mu ne duk wani bala'i a Najeriya, mu ne koma baya. Ilimin ma da ake ɗan yi ana zama wani abu, ba sa so 'ya'yan talakawa su, saboda sun kai 'ya'yayensu kasashen waje. Idan suka zo suka yi karatu, to wato su za su ci gaba da mulkin Najeriya kenan. Wallahi tallahi ya kamata mutane, wallahi ku yi hankali, ku tashi, ku san me kuke yi. Ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.